daga sallamar ku yani Action. Na san ka ne, ai matan wannan ce wanda suka yi. Dama kin yi aure ne? Ai aure ne sai. Amma shi ne ko da ya taba mu? Wallahi abin da ya yi lokaci ɗaya aka yi aka tabo shi sa duka ku zuba. Ya sai. Amma ina lafiya ƙarar. Ni ka san shi ne duka da mu. Ba su sai nake zuwa ba. Tun saboda wannan sanin yana saka shi. Da kuma na ɗace da kuma. Amma alhamdulillah tun da na so yau. Fara kun san da kusa. Sai da mun yi lokacin lafiya labari. Ai ba ki ji yadda ina take jin takaicin barin ki gidan nan wallahi. Allah sai. Ko san duk abin da Allah ya riga ya kaddara sai ya faru. Gaskiya ne. Kin yi shi kai aure. Ya ku tuna wa mutum sai ba ka. Allah ya san da ni Allah ya izini a kai. Ni da aka ce mu ko ne kuma. Ba ko ne sabon aure ne.